ta abudu kare Amina ta lalaha ta abudu kare Ba ai mata warki mama ba ai mata naki Tafiyar sama tsuntsu dawi su tafiyar kasa yafi Da muzo da kuzo mi zauya zo ya saka mana murfi Sasare daure bakan kiza dai ya samu mayafi Rijiyar bazara a san daure akan yi da zurfi Magana zarar gono ce sai ku jira ku ji yo ɗan amshi Amina ce da hata amfi kwari mai yin adanta da leshi Garkuwar matan zan wanke nan mu je gidanta da toshi Cika amarya yar lele a je bikinta da kunshi In ka ji wasu mata da muda to za su ɗauki adashi Idan muna buƙatar tarbiyya gidanta za mu koshi Mama ga yan biyu sai san barka Hajjaji Sallu Amina Farar mace alkyabar mata mai kyan ado da azurfa Mai shigar mutunci da kamala a gunkidin suka kalla Bakin raini bakin san raini a gunkidin muka koya Amina ta mata abun sanata yau za mu saurara sashi Gwarzan namiji sadauki abdu kwari sanata Fatan alkhairi a nan gaba za mu dauki wuta Insha Allah sai nan gaba za ka fahimce mu Sulaiman abdu kwari a nan gaba za ka kamulke mu Amina ta Talha ta abdu kwari kuma gai da giwar mata a zamanin kin zama to fitira kin haske sauran mata Bismillah ya sarki ahadin kai ka san bukata ta mama lam yalid wa lam yulad amma zan fara wakata mama kai dubun salati ba adadi ga maganin masifa ta annabi dan ga abdullah sayyidina rasulullah shine kadai habibullah domin sa rabu sanya amina kwari ta mai da ni Usman shi nake mawaka ta mama duk mutum ba ya zama babba sai ya hada da tata ta mama hajiya amina to abdu kwari dole ne mu gaida ta mata murunga ta bawa mama kun zuwa da komawa ga ado da burgewa tambura na mama in an biki ne Na batun manyan mata sai a ringa takawa mama idan ana rawar wannan wakar sai a ringa juyawa mama idan ana fari aikin gona sai a ringa janyewa mu dai muna gidan mama da safiya mu ce mama da yammaci mu ce mama Amina ta Talha ta Abdu Kwari mama cikin gari ikon Allah wanda baya karewa mama kofar shiga ta dukkan al'umma gun zuwa da komawa mama anin hawan mutanen zan wance gun hawa da sakowa ga mai kira ya amsawa